Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanku da zuwa wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Umar UA Hausa TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, da Allah ka daure ka danna mana subscribe. A yau za mu koyar da ku yadda ake cin bashi a Opay. Ka ci bashi kuma ka biya insha Allahu. Da farko za ka zo ka shiga Opay naka. Idan ka shiga Opay naka sai ka jira. Za ka sa pin ɗin naka. Idan ka saka ya buɗe. A nan da aka saka nan gurin da aka saka muku Financy, to shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi sai ka zo nan da aka ga an sa saving. Nan kuma da aka ga an sa loan sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai nuna ma wannan. Idan ya nuna ma wannan, idan ya nuna ma wannan sai ka taɓa wannan. Idan ka ɗan jira get now. So yanzu gashi sun nuna sun nuna za su yi ara min naira 4,000. So kai ma in kana buƙata, duk dai mai buƙata ɗin, idan za ka ara nan da aka sa get fund shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi za ka ɗan jira. Idan ka jira ya buɗe, nan kaga sun nuna 4,000. Kuma gashi idan ka ci bashi ɗin, gashi a nan kaga sun sama 4,900 da naira 58. So idan ka ci bashi ɗin, wannan 900 da naira 58 ɗin su ne kuɗin ruwa waɗanda za ka biya. So kuma gashi nan za su nuna ma a ranar da ka ci ɗin, za su nuna wa wata ɗaya za ka biya kuɗin. Idan ka aminta wata ɗayan za ka biya kuɗin, so shi kenan nan ɗin da za ka danna. Apply now ɗin da za ka danna shi, idan ka danna shi to zai nuna ma ka sa security ɗin naka. Idan ka sa security ɗin naka na cire kuɗi, to za su turo ma OTP ka yi hoto. Da sun turo ma OTP ka sa, to insha Allahu za ka ga kuɗaɗenka a balance ɗin abin da kake so, sai ka je ka cire su ka yi amfani da shi. Mun gode da sauraron mu. A daure a danna mana ƙararrawa. Sannan kuma nan ɗin da ka gani suna nuna ma idan kana yawanci ka ɗauka ka biya, ka ɗauka ka biya, za su buɗe ma wannan gashin da ka gani da maƙulli. So idan suka buɗe ma, sannu dai duk abin da kake buƙata har ka kai matsayin da matakin da ko nawa kake buƙata za su baka insha Allah.